To masu kallon mu a daidai wannan lokacin barka da warhaka, kuma a halin yanzu har yanzu dai muna cikin kasuwar fanteka a inda muke cikin masana'antar da ake kera tukunya, kuma a tare da ni akwai shugaban wannan masana'anta kamar yadda kuke kallo. A za mu so mu ji sunan ka kai tsaye. To assalamu alaikum, da farko dai sunana Modibo Isa baban Alhaji. Na'am. To malam Modibo, gashi mun shigo wannan masana'anta taka kuma mun ga yadda kuke gudanar da wannan kere-kere na tukunya, tun daga ita kanta tukunyan har marafinta har kafafunta. To zan tambayan farko da zan fara yi shine shigowar mu nan sai na ga an fara yin wani daɓe, wato wani shimfiɗa na ƙasa wanda shine kuka fara kafin komai. Shi menene wannan? Wannan shine foundation kenan, kamar in za ka yi gini dole sai ka yi foundation sannan ka daura. Sai ka daura gini. Wannan daban da kaga an yi shine farko kamar foundation kenan, sai a zo a cika wannan measurement din a kifa shi a kai. Yawwa. Na'am. To akwai wani ɓarin tukunya da na gani kun an raba shi biyu wanda kuke haɗe shi kusa a ƙasa cikin daga kun daddaka da taɓarya. Menene amfanin wannan tukunya da kuma shi taɓarya? To shi wannan tukunya da kaga an ɓare shi haka yake measurement ne. Idan aka ɓare shi sai a same wani abu kamar langa-langa ne, belt haka ne, sai a daure. In aka daure ta sai a cika ta da ƙasa a daka da turmi. Ka gane ko? So wannan foundation din da ake daura ta akai, in aka daura ta akai sai a dauko katako kamar yadda kuka gani, a sa wannan gefe a sa wannan gefe, a zuba kasa a daka. Ka gane ko? Yawwa. To akwai wani abu da na kun tsitsira kamar shine ma'ana kafan tukunyan kenan ko? Bacin an gama sa kasan na farko kenan, so in aka zo tsakiya na biyu shine zaka sa wannan kafafuwa. So in ka sa kafafuwan nan, in bacin an zuba zai baka ramuka ai guda uku. To za ka ga wannan sune kafafuwa da idan ya cika za ka kafafuwan nan sun dago haka. To yayi kai geji kenan sai ka bar shi haka. Na'am. To akwai ƙasa da na gani, ita wannan ƙasa, shin wannan ƙasa na ganta da danko, ƙasa ce yadda kowane ƙasa yake koko a'a ita wata ƙasa ne daban wanda ake wannan aiki da ita? Gaskiya lamari wannan ba kowane ƙasa bane zaka debo ka ce zaka yi tukunya da shi ba, saboda na farko wannan ƙasar da ya Arewa Kaduna muke zuwa mu je mu debo shi nan musamman, kuma sai an haka na ƙasa fa, na ƙasa sosai mai danko. Idan ba ta da danko, saboda ana daka duk dakan da zaka yi ba za su kama juna ba, kana kaman yashi take, kana duk dakan da zaka yi ba za ta kama ba, in ka ce zaka daga za ka rushewa za ta yi. Kaga mai danko ake bukata. To akwai taɓarya da na gani, cokali, cebur da kuma fatanya, su kuma menene amfanin su a wannan? Da farko kaga bari mu zo kan fatanya. Fatanyan nan ita ce ake sa a noma ƙasan da shi. In akwai zafi za ga zafin zai ragu, sai a shiga a aiki. Na biyu kuma tabarya, bacin an daura wannan measurement din an zuba kasa a ciki, ita ce za ta daka wannan abun inda za ta rike kasan zai rike juna da kyau. Ka su haɗe, duk za su haɗe waje guda. Sai na uku cokali ko? Cokali bacin ka gama ka bude tukunyan shine za ka yi dressing din shi da shi. Ka yi dressing ka tattaba shi inda ya dan balkace, sai ka dan sa cokalin nan ka dan gyara. Ka gane ko? Yawa. To baya ga wannan, naga an shiga an ɗebo wani ruwa kamar ruwan karfe ne ko ruwan dalma ne? Ba zan aluminium ne. Ruwan dalma kenan? Aluminium. Shine kuke dafawa aka ba shi wuta sai a zo a tsiyaya shi a sama. To shi kaga inda muke amfani, idan aka sa aluminium din a wuta ya narke, so ana dan bashi dan lokaci ne yayi ja. Idan yayi ja sai ka debo da wannan koko da kenan da ka gani, to in ka debo da shi sai ka zo ka zuba shi cikin wannan rami, zai circulating gaba daya. Ka gane? Sai ya sauka, in ya sauka gaba daya, ka gane, ya ji haccan kasa. To wani abin da zai baka abin nan alaman cewa ya cika wannan kafafuwan nan. Ka gane ko? Wannan guda uku nan da ka ga ruwan karfe ya leko gurin nan, to ya cika sai ka bar shi haka. To kukan yi misali aiki na wannan tukunya da ita wannan ƙasa kamar so nawa akalla? A gaskiya lamari ba zan iya ce ma ko so nawa. Wannan ƙasa da kake gani za mu iya yin wata 6 wata 5 muna amfani da shi. Kuna aiki da ita? Muna aiki da ita. A kullum in za mu yi aiki da shi sai mun kai wata 5 ko 6 muna amfani da shi. Za ku yi akalla tukunya kamar guda nawa? A wuni koko? A wuni. A wuni muna samun kamar guda 10. Namba 50 din nan. Muna iya samun kamar guda 10 a wuni ɗaya. Yanzu ka ce namba 50, tukunyan kowace na da namban ta? Kowace da namban ta. Akwai tun daga namba 1 har zuwa namba 60. Akwai lamba 1, akwai lamba 2, akwai lamba 3, akwai lamba 4, akwai lamba 5, akwai 6. Daga 6 kuma sai 8. Daga 8 kuma sai 10, sai 12, sai 15, sai namba 20, sai 30, 40, 50, shine namba 60 shine karshe. Shine karshe, shine wannan babban da muka tarar kuna yi kenan. muna yi. Na'am. To
to kamar misali baya ga tukunya da me kuke yi? Gaskiya akwai wani abu da kuke masa? Akwai abubuwa da dama da muke yi. Muna yin tanda na waina da kujera na zama da wasu abubuwa da na gate haka design na gidaje wanda za ga an sa burglary a katanga to duk yawanci wannan design din da kake gani duk mu muke yin su na aluminium ne da gate haka da za ka gani duka muna yi. Sannan kuma wasu abubuwa part na wasu motoci da sauransu duka akan kawo mana muna kera wani irin shi. To bayan kun zuba ruwan dalma na ga akwai wani ruwa da ka ɗebo a kofi ka zuba shi, ruwan sanyi ne wannan? Ruwan sanyi ne wannan saboda ana bukatan a zuba wannan ruwa, in aka zuba wannan ruwa so da wuri kenan zai sha. Idan wannan guntun yankan nan ya bushe so sai ka zo ka dan bubbude su shikenan. To shi wannan ruwan da ake zubawa yana da adadi ne ko dai kawai kuna zubawa? Yana da adadi. Idan adadin ya in kana zubawa tun yana bada alamun cuin din nan har zaka ga ya zo ya bari. Yawwa in ya bari shikenan sai shikenan ya riga ya bushe kenan, ko da ka daga kafan ba zai karye ba. Na'am. To baya ga wannan yanzu kamar matasa nawa ne kake da su a wannan masana'anta naka wanda suke koyon wannan sana'a? Akalla gaskiya muna da matasa sun kai mutum 15 a nan, wasu ba su zo bane dai. To can baya dai gaskiya lamarin mun yaye mutum ya kai 10. Yara sun kai 10 wayanda suka bude rumfunan su suna aiki suna cin gashin kansu. Na'am. To ka kai kaman kimanin shekara na a wannan sana'a? To ni gaskiya lamari tun ina karami babana na gaji wannan sana'a a wurin shi ne. To shi yana kawo mu kasuwan dai a haka mu je makaranta mu dawo mu zo muna dan koya haka dai har muka taso cikin wannan sana'a. Akalla dai yanzu mun samu shekara sama da 30 muna cikin wannan harka. Lallai ka jima. To duba ga cewa akwai masu amfana a wannan masana'anta naka, na san a masu kallon mu akwai matasa na gida waɗanda za ka iya ba su shawara domin sun ganin sun amfana da irin wannan sana'a da kuke yi, da kuma kira gare su musamman me ya kamata matashi ya yi domin ganin ya dogara da kansa. To da farko shawaran da zan ba wa matasa a kullum shawaran da nake ba matashi kar ka zo ka zauna zaman kashe wando bai da amfani gare ka. Yau kana so ka sa sabon kaya ko sabon wando ko riga, yana da kyau ka tashi ka nemi sana'a kowace iri ce, in dai ba ya saba ma shari'a bane ka zo ka yi shi ka samu kwabon ka je ka biya ma kanka bukatu. Matasan nan dai ka gan su nan da yawa ga suna a nan kaga suna neman sana'a. Akalla dai mutum ya tashi ya samu 1000, wani ya samu 2000, wani har 3000 za a bashi. Kaga zai iya taimakon kanshi ya je taimaki iyayen shi. Taimaki wani yawwa haka yake. Na'am. To daga karshe wani kira za ka yi ga su kansu hukumomi domin ganin cewa sun tallafi matasa a wannan fanni? To kullum irin wannan fira in muka yi shi haka mukan ja hankalin gwamnati, saboda mu taimakon gwamnati ma muke yi, saboda wayannan matasan da kake gani ga suna ta yawo gararan ba a kan tituna, mu mukan jawo su zo su koyi sana'a. Wannan kaga taimakon gwamnati sosai kam, ko ba gaskiya ba? Idan aka bar su akan tituna suna ta gararan ba kaga wannan barazana ce ga gwamnati sosai kam. To mu muna jawo su ne da yawan su, wasu mukan jawo su zo su koyi sana'a saboda mai su bar zaman banza su zo su amfana da wannan harka. To muna godiya sosai a masu kallon mu a daidai wannan lokacin. Kun ga yadda muka zanta da shi shugaba na wannan fanni inda ake kere-keren tukwane da kuma marafinsu da sauransu da tanda da waɗansu abubuwan kamar yadda kuka ji ya zayyana da bakin shi. Da fatan matasa za ku amfana da wannan bayanai da ya yi mana da kuma kira da ya yi muku akan cewa a tashi a nemi sana'a domin dogaro da kai. A madadin wanda ya ɗauki wannan kyamara da kuma shi kan shi ciyaman na wannan aiki, kamar yadda ka faɗi sunanka? Sunana Modibo Isa Baban Alhaji. Modibo Isa Baban Alhaji. Sai kuma shi mai ɗaukan hotuna wato Muhammad Ibrahim MKI da kuma darakta na da ke gefe wato Haruna M Gidaje. Ni da na gabatar Yusuf Jibril Zizo, Hausa 7 TV nake cewa mu zama lafiya.